Kana shi lamarin na rayuwa sai hankali. Haka kawai na gaya maka Allah baya bar mutum ba aiki. Wallahi ko da kuɗi yarinya ne. Wa dan yarinya. Ba dai ne kake ba ko? Ai na ga malaka ne mu ko kai ma ka wuce ne? Kai kul kai ka salle kul wallahi kai ka rage ni. Billahi le ka rage ni Allah. To naga Allah ma naga ba shi kada mudi ne. Gwara ka san gurin wanda ka zo. Malaka ne mu kai da shi kalle ka. Ni ba kalle ka ne ba. Billahi le kullum fama nake da kayan sana. Amma ka san na je Lagos ko? Ni ko san ka je Lagos. Ka san na je kuma ka ga. Bin hankali billahi sai rusa man ce din wallahi. Ai ni ko na san me ke tafiya ni da nake san baka labari ka zo kana kamun labari ka san duk wani gulma da tsuguri di za a same shi a gurin kai ne nake ne ai kai tsohon munafiki ne ka ga mun dama ni tsohon munafiki ne ai dama da shedan kake yau dan kuma ka bacci ba kake wallahi shedan kake kira ka je da iska ka bari baka wani labari ai tun da kace ni munafiki ne zan baka labari amma karke da kace ba faɗa dan ni lokacin da kace munafiki ne wallahi tallahi zan ce shedan shine babba kai hakuri to shikenan ka san me labarin ina jin ka wani labarin nake son baka wata rana ina cikin bakin titi ina ketara ina cikin gyara ne sai ga wata matan mai ciki kai ikon Allah abu Allah dabi a shi lamarin na rayuwa Allah baya bar mutum ba to sai ma wallahi tallahi ta zo za ta tsallaka titi kawai na ga maka sai ga matan mai ciki za ta tsallaka titi kawai na ga maka ina juya sai na ga matan nan wannan cikin na ga maka yana ce mun abai na kwana na ce yana cikin nake wallahi tallahi wai ce mai abai na kwana na ce ba Allah ya naga kin zo wuce kuma ya tara ni ba taki nake ba amma kina ce mun wai danki na cewa abai na kwana ce tace ai yayi kama da babansa ne na gida wallahi ai wannan ba abun mamaki bane Allah ko ni ma mun girin abun mamaki kai ma kenan ya kamata ka bani sha an mun girin abun mamaki Allah da kake ji kake gani tun daga Kano za mu tafi Kaduna Kaduna ai na san kana ba ashe direban motan ya mutu tun daga Kano sanda muka zo Kaduna za a sha mai ashe direban motan ya riga ya mutu Allah kana nufin cewa direban ya mutu haka kai gidan mai kware da gaske direban motan ya mutu kware da gaske kuma haka kake nufi kware da har gidan mai kware da gaske kai amma kare ni za ka da hankali